ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. A zahiri. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. Shikenan baban ka ya ja min kaga tafiya. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa. Ya Kamal! Oyo Allah ya Kamal! Ya Kamal! Abba! A zahiri. Abba! Ya Kamal ya mutu! Na? Ya mutu! Na? Ya mutu! Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. Ayya, ya mashi mahanguli ba. Ya mashi mahanguli ba. Na ce kar ka fita, kar ka fita. Ya mashi mahanguli ba. Ya mashi mahanguli ba. Ya mashi mahanguli ba. Ya mashi mahanguli ba. In ban da kaurin kan kamar na ce kar ka fita, kar ka fita. In kar ka fita. A ce da rabo zai mashi mahanguli ba. Yanzu yadda zan yi. A kai shi asibiti. Ya Kamal! Ai da rabon. Ku sa koke-koke. Kawo hanke gane, kawo hanke gane. Yanzu abin da za a yi. Ina ganin a kai shi asibiti. Na ce, ka tabbata kamar, ka tabbata magana. sannan kamar in Allah ya yarda za ka samu sauki. Likita ki mai faɗa wallahi baya son shan magani kwata-kwata. Haba Kamal, da girman ka a ce baka shan magani kai da zaka yi wasu faɗa. Likita ba fa gaskiya ta faɗa miki ba. Yanzu ne kawai ban sha ba. To maganar gaskiya Kamal ka daina wasa da shan magani. Kai dan Allah ma ya tsare da a ce dukan ya shiga cikin zuciyarka. Ai da yanzu wata maganar ake ba wannan ba dan zaka iya mutuwa. Ai wallahi likita idan har na warke yanzu dan kurma sai ya gane shayi ruwa ne. Likita kina jin abin da yake cewa ko? Kamal kar ka sake ka fara tunanin yin haka. Likita a dai bar maganar kawai. Ni dai na baka shawara saboda dan kurma ba shi da. Ni ma zan gwada masa nawa irin rashin hankalin. Ai
anya ba za a yi hoton kan yaya ba don ina tunanin bugun da aka maya kirji bai taba kan shi ba kuwa. Babu abin da ya faru da kan yayanki saboda kin san kashin kan mutum riɓi 5 ne kuma a kashin da ke jikin dan adam 365 babu wanda ya kai kashin kai karfi. To yanzu likita dama a jikin mutum akwai kashin da ya kai 360 da wani abu? Kwarai kuwa. Kamal ni zan zo in tafi. Kasa akwai sauran allurai an jima ko? Kai likita, ba wai na warke ba? Rabi, daina kuka. Ya mun me ya faru? Baban ne ma. Mama na kawo maka ƙaran abun saboda maganganun da yake ja mana a cikin garin nan. Subhanallah. Me kuma yayi? Yanzu ta kai ta kawo abun mu baya ibada baya sallah. Subhanallah. Har zuwa yake ci bashin ɗan kurma. Inna lillahi. Ta guje-guje a cikin gari. Yanzu taɓarɓarewan barau har ya kai ga haka yana cin bashi a cikin gari ba kuma ya sallah. Barau dai da na sani. Amma dan Allah babu ne mai ina son maganar ne yanzu man daga ni sai kai. Karki da sai shi da zakan magana saboda ina alfahari da mahaifina. Halayen shi ne kadai ba na alfahari. Karki da in Allah ya da zan samu barau yadda kika gaya min maganar nan Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wallahi ke da Kamal halayyan duka wallahi kowa yana yabawa da shi. Karki da zan samu baruni da shi. Insha Allah wanda ka gaya maganar nan babu wanda zai ci. Zan komai nasiha. In Allah ya yarda zaki ga canji. Allah ya san. Babu komai. Amin. Yawwa, kya gaida Kamal din. Ki gaida mutanen gida. Kya gaida Kamal din. Yanzu baro da dina. To, ikon Allah ke. Allah shi ke yadda ya so. Sai ka ga ya fitar da matacce a cikin tahayi ko raye a cikin matacce. Wallahi yarinyar kirki halinta sak da Jamila. Haka ita ma take kawo ƙarbar wurina. Wallahi ka Allah jikan Jamila. Amma barau gaba ɗaya ta ɓarɓarewar ta kan fagen a ce sallah ma baya yi. To haka Allah ke ikonsa. Sai ka ga ya fitar da matacce a jikin rayi ko kuma rayi a jikin matacce. Allah sarki. Allah Jamila rahama. Wallahi yarinya kirki rayi. To duniya ke same shi. Insha Allah zan ga kuma yadda za. Abin da yasa na take lokaci sami na ana. Yau sai na ji dalili wa ya kai ƙara na wajen malam Liman. Abba ni ne. Dama, ai biri ya kama da mutum. Biri ya kama da mutum. Na san kyan. A kwashe sirrin gida a je a gama wani can. Abba ba wai na kwashe sirrin gidan nan bane na je na gaya ma wani. Gani ne shine mutumin da zai iya maka nasiha ko magana cikin sanyi ka ɗauka amma ban kai da niyan ya tozarta ka ko aibanci ko wani abu ba abba. Tunda ba ku kaunan zama tare da ni ba ku san gani na kusa da ku. Zan tattara na tafi duniya ya fi. Na zama muku aibu. Abba. Ya san kafa gidan nan ya san da rayuwa na. Zan iya mutuwa abba ka san tun da na taso ba san fuskar mahaifiyata ba. Daga kai sai ya Kamal kaɗai na sani abba ya sai idan ka tafi ya zama. Ka tafi gaban mu yanzu ya san ya rasa aiki. Allah ka yawo. Kuma ake zaune. Amma ai gaya wani da bai je fa. To ba komai na hakuri. Na hakuri kuma Allah maki albarka. Allah ƙara maki albarka. Abba ni girma. Abba ina neman wata alfarma a gare ka. Na? Ina neman alfarma a gare ka. Alfarma kuma? Abba sarkin mutum. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abba ba na jin daɗin ana sallah ina ganin ka zama.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana har mutum ya mutu a cikin irin wannan yanayin ayyuka guda uku ne suke bin shi. Na farko dukiyar shi, na biyu iyalansa, na uku ayyukansa. Idan mutum ya aikata aiki na gari za a faɗaɗa mai kabarinsa, sannan zai kwanta cikin aminci. Idan aka san haka ne abba za a dinga mai azaba da kunamai da macizai da sauran nau'ikan azaba. Abba wannan son ka kasance a haka. Abba don girma Allah, abba ka tuba. Auta shi yasa a kodayaushe a rayuwa nake cewa Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Na fahimci a duk hanyar da yake a rayuwa to ɗan ciki shi ma zai iya zama mai masa wa'azi kuma ya bi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Insha Allah ba za ki sake samu na a cikin sakon masu aikata mummunan laifi ba daga yau. Duk wanda ubangiji ya azurta da guda uku to ya riga ya mishi hanya. Wanda Allah ya ba zira'a ya mai hanyar zuwa aljanna, wanda Allah ya ba dukiya ya mai hanyar zuwa aljanna, wanda Allah ya ba ilimi ya mai hanyar zuwa aljanna. To Auta ban tira tsammanin ke ce hanya na shiga aljanna, domin wannan abin da wannan wa'azin da kika mini ya fi karfin dukkan abin da ake gane shekara dubu. Ashe ba da biya ce ɗanka za ta iya maka wa'azi akan abin da kai ba daidai ba rayuwa. To ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Insha Allah yau ne ranar karke na haka duk wani aiki na shari wallahi na daina shi. Allah amin. Allah ya Allah na gode maka, Allah na gode maka. In Allah ya ba zan ƙara kuskuren jami'a a ranar duniya, kuma duk abin da na yi wanda ba daidai ba ban ce ki ɓoye ba daga ki hayya ki guzo ku gaya mani. Daga ki hayya ki guzo ku gaya mani. Zan so littafi ba ka jadi. Zan so ba ka jadi. Ki biya ba. Ku duka biya ba ne. Da ba ta zama ku gaya mani. Abba ya haƙuri ka daina kuka. Abba ka haƙuri. An kira sallah da kuma buta ga lola ya samu sabon gaba. Da kuma ya samu sabon gaba. Salladin wanda ya tsaya sabon gaba daban yake. Abba sannan kuma idan ka je yin sallah za ka iya dinga yin guda 5 bayan ka idar da wannan sallah ko ƙasa da haka. Idan ina rama ma to na rama wanda ban yi ba kenan. Allah ya fi mana amsa da kuma ka dinga addu'a Allah ya yafe maka laifukanka. Kuma ku dinga roƙa ma Allah ya yafe mana. In liman ya gama nashi ni kuma sai zan sake yin wani irin wannan. Insha Allah zan zama ba komai. Alhamdulillah da kuma mutu. Alhamdulillah. Ba na ya kamata a ce an haife ta ba gidan malamai ne Allah ya kawo mana. Na gode mai Allah. Na gode mai Allah. Shi yasa ga ni bakin kare ita kuma ga a gaskiya Kamal din nan fa yayi min wallahi har cikin raina. Gaskiya zan yi ma Kamal tallar soyayya ta. To amma anya Kamal zai amsa soyayya ta kuwa? Kai amma fa Kamal ya tattara duk abin da nake nema a wajen ɗa namiji. Kamal wallahi zuciyata ta ga abin da take so. Don Allah ka karɓi sakonta. A zahiri da baɗini Kamal wallahi ina son ka. Gaskiya dole gobe in je in ga Kamal. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai na gane ne ma insha Allah ba za a daina ba za a ci gaba insha Allah ba damuwa jima ba damuwa na gode Allah ta ka da alheri Allah ta ka da alheri ita ke fadi kafa ita ke fadi kafa dari sai kuma hailal sai kuma an yi hailal sai hailal na gode kuma zan yi hailal alhamdulillah